Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan dai ana jin ƙoshin lafiya ko to masha Allah. Tunda dai ka shigo wannan channel to ka tsaya ka saurara saboda wannan bidiyo zai maka amfani insha Allah. Wannan bidiyo zai maka amfani saboda idan kana buƙatar downloading bidiyo ba tare da wata alama ba, to wannan bidiyo naka na. To wannan bidiyo naka na kana da buƙatar wannan bidiyo. Kana da buƙatar wannan bidiyo. Ka san kai download bidiyo daga TikTok koko daga YouTube koko daga Instagram koko daga Snap, duk wata dai manhaja ne ka san kai download bidiyo wanda yake da inganci bai da wata alama, to wannan bidiyo naka na insha ka tsaya ka saurara ka tsaya ka bi daki ga wanda zan koya maka. Za ka iya download bidiyon ka ba tare da wata alama ko bidiyo cikakke wanda bai da alamar wani tabo ko wani abu. Wannan bidiyo naka na insha Allah. Ku biyo mu cikin yadda ka ga yadda za ka yi kai downloading bidiyo cikin sauƙi insha Allah. Ku biyo mu ku ga yadda za a yi shiri insha Allah. Idan TikTok kuka san ka bi downloading bidiyo a TikTok koko a Facebook, idan ka san ka download bidiyo a Facebook, ga yadda za ka sai ka shiga Facebook. Yanzu ka wannan bidiyo gashi. Wannan bidiyo kada ka danna nan sai ka kofi. Abinda za ka kai kofin link. In ka kofin link kamar haka. Gashi haka. Sai ka hita. Idan ka hita sai ka duk browser da gari ka, duk kowace in browser gari ka kawai sai ka shiga browser ka. Sai ka shiga browser ka sai ka rubuta Facebook download video kamar wannan gashi kuna gani haka. Facebook download video. In ka shi wannan za ka shiga wannan na farko shi za ka shiga, wannan na farko gashi sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka to zai baka wannan wuri shi za ka sa link. Wannan da ka yi copy bidiyo can sai ka taɓa haka. Kun ga gashi ko sai ka danna nan. Gashi kuna gani. Kun ga yana research, kun ga research. To kun ga bidiyo. Wannan bidiyo shine gashi, wannan bidiyo da new linkin shi can daga Facebook. To haka za ka yi da lalakin bidiyon ka bai da wata alama bai da komai. Kun ga nan duk wanda ke son bidiyo imajakin shi za ka yi da lalakin bidiyo cikin sauƙi ba tare da wani alamu ko wani abun a cikin sauƙi insha Allah. Ku biyo ni a cikin wani sabon bidiyo insha Allah zan koya muku wata hanya kuma da ya kamata ka sani. Kuma cikin wannan channel kar a manta da subscribe adarawatv. Facebook. Yanzu ka wannan bidiyo gashi. Wannan bidiyo kada ka danna nan sai ka kofi. Abinda za ka kai kofin link. In ka kofin link kamar haka. Gashi haka. Sai ka hita. Idan ka hita sai ka duk browser da gari ka, duk kowace in browser gari ka kawai sai ka shiga browser ka. Sai ka shiga browser ka sai ka rubuta Facebook download video kamar wannan gashi kuna gani haka. Facebook download video. In ka shi wannan za ka shiga wannan na farko shi za ka shiga, wannan na farko gashi sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka to zai baka wannan wuri shi za ka sa link. Wannan da ka yi copy bidiyo can sai ka taɓa haka. Kun ga gashi ko sai ka danna nan. Gashi kuna gani. Kun ga yana research, kun ga research. To kun ga bidiyo. Wannan bidiyo shine gashi, wannan bidiyo da new linkin shi can daga Facebook. To haka za ka yi da lalakin bidiyon ka bai da wata alama bai da komai. Kun ga nan duk wanda ke son bidiyo imajakin shi za ka yi da lalakin bidiyo cikin sauƙi ba tare da wani alamu ko wani abun a cikin sauƙi insha Allah. Ku biyo ni a cikin wani sabon bidiyo insha Allah zan koya muku wata hanya kuma da ya kamata ka sani. Kuma cikin wannan channel kar a manta da subscribe adarawatv.